sumalalla duni a gidan namu tun dana na je gurin dan tani mai turho ya kira mun kai wallahi aka samu matsala shi yasa na ma ba kira ka ba wallahi a to sassanninku da zuwa sassanninku da zuwa sassanninku da zuwa yawa yawa to baby na ai ya kamata a ce a dan samu musu wani abu su dan tabatin da na ga ba a ga musamuwa ba ko da dan abun sha ne kin ga sun sha rana sosai dogon tafiya su kai fa ko yanzu ba fa haka ne sweetie na Alaikumussalam. To ina ga tunda kin kawo musu shiga daga ciki ko? Zainaba, da wannan ki zo ga wani barkarin nan an kawo mana. Taso. A'a. Wannan abin ai kamar rufe da yogurt. Wannan abin ai a Kano na san ana saida shi. Dama ya zo garin malam fashi. Zainaba ina ganin wannan abin kyale mun shi zaki in shanye idan aka gama abinci ke sai ki ci abincin kin ji ko baba tunda na kana haka rufe da nan akwai da dinure ban da ba to ai shikenan sai ki zo mu sha gaba daya wai dama da sai da yogurt din nan ya shigo garin malin fashi ina so ne in samu buhun nan in tuka shi tab in ce da shi gida mu dinga sha mana nishadi yawa baba ka saya mun rufai da yogurt yango malam lalu zai shi ne kayan da cinka ta fara rufai da yogurt da nake maka ka gani yanzu ne na samu damar da zan sayi kala da kala wanda raina yake so domin in je in samu nishadi cikin rayuwata wannan shine gayyataccen reshen mun rufai da yogurt da ke cikin garin malam fashi a jihar Katsina wannan shine rufai da 2 liter wannan shine vanilla sannan muna da on sweet net sannan muna da normal rufaida yogurt rufaida yogurt ka ta farin kamfanin nan mai suna Dankwara Global Concept ke gabatar muku da babbar reshen mun rufaida yogurt yogurt din da ke zaburo zaka kanzara tan zazzagar zabarin zallar kashakawa rufaida yogurt muna da 1 liter har ma da 2 liter muna da rufaida ice cream vanilla banana strawberry rufai da fura har ma da all sweetnet ka ta fara reshen mun rufai da yogurt yana nan a dabda babban round din dake cikin garin malam fashin jihar Katsina za ku iya tuntubar mu ta number waya kamar haka 081-600-8555 ko ku tura mana sakon karta kwana ta email din ndankwara@gmail.com